A yau ne Alhamis 23 ga watan Yuni aka daura auren Hauwa Idris Gimba tare da angonta Ibrahim Usman. An daura auren ne a bisa shaidawar Dr. Hassan Gimba, mawallafin kamfanin sadarwa na Netin Prime, a matsayin sa na waliyin amarya, tare da abokinsa Yusuf Ali, mawallafin kamfanin jaridar Wiki Times, da kuma kawun ango wanda yake waliyin ango Bashir Abubakar, tare da magarabansa abokan ango. An daura auren ne a Neptune Prime bisa tafarkin addinin Musulunci, inda babban limamin yan sanda na Wu Season 2, SP Dr. Ahmad Kutubi, tare da Officer Sheikh Alhassan Ningi suka shaida. Malaman sun shawarci ma'auratan da su rike zamantakewar aure bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ya haɗa wannan aure wanda aure ne na sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Qur'ani ya tabbatar cewa fankihu ma ɗabalakum minan nisa masana wasulasa waruba fa in hibtum alla ta'dilu fawahida. Allah bai girma ɗaukaka ce ku auri abin da ya muku daɗi daga cikin mata kuna iya aure. Wannan shi ne zai kawo musu zaman lafiya mai ɗorewa. Daga bisani an ci an sha kuma an yi hirar sada zumunci. Kuma ka tashi an mutane na gari, tabbas ana kyautata zaton duk wanda ya fito daga iyali na gari, kuma ya tashi a hannun iyali na gari, to shi ma yana da hali na gari. Kuma matsayin mu na yin adam abinda za mu kyautata ke shi, Bahaushe na cewa kai ka haifi na ba kai ka halin sabu halin sahi, amma kai dai za ka kyautata mutum zato ganin daga inda ya fito. Fatan mu dai Allah ya ba mu ma'aurata zaman lafiya da zuri'a tayyiba ba.